ni ban ɗauki kwankwasiya da gaba ba. Aiki ne mun yi muku, ba ku biya mu ba, kuma na haƙura na ce wani layin zambi. Zan iya kirga kuɗin da oga ya taɓa bani, in masa adalci. Lokacin da ne masa bidiyon Mahadi zai bayyana, mun je an bani 250 ne ko 300, da ni da mutane na muka yi sharin na rabe musu makuɗin. So bayan wannan oga duk sanda zan je gurin shi, shi na ce kawai za mu je mu yi, mu tashi mu tafi. Har na fita daga kwankwasiya ba uban da ya taɓa ban naira miliyan 1. Na riga na bata ai ba na tsarin, saboda ba zan yi tsarin da zai zamanto ba zan amfana ba. Allah mahalicin mu da ya halicce mu cewa idan kai mun sallah zan baka lada, in ka mutu in sa ka aljanna kana da imani. To babu yanda za in zo ina wahala wani zubin in nemo wani kuɗi a wani garin in kawo in zuba a tafiyar da ni ba ni da kila wakala ne ban sani ba ko zan samu ko ba zan samu ba. Kuma sannan mu zo mu kawo harka, ni na je na nemo deal a Niger State, na nemo deal na kwangila aka bani da wani ubangida da ya wuce kwankwaso. Na zo na samu ɗan shi muka yi shawara Mubarak cewa ga abin da na samu amma waje ne aka bayar, fili ne ƙato. Akwai wani kwamishina na commerce ne na Niger, suna da fili a Silaja, sai ya ce min yana so a zo a yi developing gurin saboda sun ga muna harkar ƙasa, gine-gine da zane-zane. Saboda haka da Allah inda wanda na sani wanda za su zo su yi developing gurin, a yi gurin nishaɗi wanda zai zamanto mutane suna zuwa suna nishaɗi a gurin, saboda 'yan Silaja duk weekend sai dai su tafi Abuja su huta. So kaga ba su da wajen nishaɗi, sai na ce to ni ba zan ma magana, ya wani kwamishina ne na commerce and industry na Zamfara state presently yanzu. Abokina ne tun kan ya zama kwamishina, lokacin ma bai zama kwamishinan ba. So muna harkar gine-gine da shi, sana'a sace nan gini da sai da gidaje da filaye. So ne masa magana ya ce ba ya da interest, wannan abun babban abu ne da sauransu. Na zo na samu Mubarak dan gidan Kwankwaso na masa magana akan mu je mu ga gurin, in ya so inda wata yanda za a yi mu shiga mu fita mu nemo yanda za su yi kwangilan nan mu ma mu dan samu shiyan. Muna zuwa da muka zo aka zo na kawo aikin, muka je muka ɗauki, ina da hotuna da bidiyo, muka je Silaja din muka ɗauki abubuwa, na tura Mubarak din ya ce min zai samu oga su yi magana. Saboda haka duk abin da ake ciki kar dai in yi maganar da wani, a gane kan wani ya sani, saboda za a iya mana hijacin. Sai na ce ai mutum ɗaya ma na gaya maganar. So da na gaya masa, na ce masa mutum ɗaya na gaya maganar, sai ce to ba damuwa. Sai na ce muna zuwa wajen kwamishina, ya na ce wa kwamishina wannan kusan zan ce dan uwana ne, saboda amana da ta ce tsakaninmu da shi mun zama kamar yan uwa. Saboda haka da Allah gashi nan zama kuɗi exchanging number, duk abin da ya taso ku dinga communicating, shi kuma na yi imani na yi amanna zai iya sanar da ni, saboda yanda ba wanda ya silar haɗa ni da Kwankwaso, duk Kwankwasiya shi ne Mubarak Kwankwaso. So kuma da na zo duk abin da zan yi ko magana ne Kwankwaso wani zubin zai yi da ni, suru yaron zai kira ni in zo mu zauna ni magana. So sai na ce masa to gashi. Muka zo, shi Mubarak ya zo suka je suka yi ta harkokinsu da mutumin, bai sa ni a ciki ba, ban ji wannan ba, sai labari ne yake zuwan min kawai, ai kwamishina yana ta min godiya irin yadda ya ga ana ta wannan din abin. Kenan za a iya cewa wannan ne yasa ka fita daga Kwankwasiya? Yawwa, ni dalili na saboda an bata min ne. Babu yanda za in shekara 10 ina tafiyar da ba a ɗaukan naira 10 a ban. Aƙida ce, mun yi portfolio local government a jihar Kano, duk wanda ya je zaben 2019 ya san cewa duk inda aka shiga kamfen a jihar Kano portfolio local government da ni aka yi ta. Karfe 6 na safe nake fitowa daga gidan iyayena in zo gidan Mila Road mu tafi kamfen din Kwankwaso, mu dawo a yi sallama da mu a ce da safe. Ban yi fushi ba, ban damu ba, na ci gaba da zuwa, ina zuwa. Aka zo tafiya Atiku ma ni na ce ba zan ma yi ba a lokacin, sai abin da oga ya ce ba damuwa zai haɗa mu da Atiku. Muka zo ranar da Atiku ya shigo Kano, aka zauna a Bristol, Atiku zai ga malamai, zai ga 'yan fim, zai ga 'yan kasuwar jihar Kano. Aka zauna, Atiku ya ce shi yanzu ba ya da wata magana da zai da kowa, duk abin da zai bayar wa Kwankwaso ne. Saboda haka duk wanda ya ce ya shiga tsarin Kwankwaso kawai. So har aka yi campaign din 2019 aka gama, bayan 250 da oga ya sa aka bani, ya ce wa wannan ya ce da suna wannan odilin shilici, ya bani aje a fita zaben abba gida. Bayan wannan sai da na zo akan wannan zaben da muka yi a unguwa 3, sai da aka biyo ni da makami da waye za a min. Karfe 3 na dare muka fito da zaben mu na unguwa 3 muka kai shi gidan dan Hausa, mun ci zaɓe. Abin da ya bani 250 din nan da ita ne wa 'yan abinci
ina da bidiyoyi duk da na ɗauka, in kana bin fejin Kwankwasiya duk zaka gani ina yi ina ɗauka ina saka. Kenan bayan wannan kuɗin baka taɓa amfana da Kwankwasiya ba? Ni daga wannan 200 ba wai ban taɓa amfana, wani zubin akwai sanda oga ina jin zan iya kirga kuɗin da oga ya taɓa bani in masa adalci. Lokacin da ne masa bidiyon Mahadi zai bayyana, mun je an bani 250 ne ko 300 da ni da mutane na muka yi sharin na rabe musu makudin. So bayan wannan oga duk sanda zan je gurin shi, hira ce kawai za mu je mu yi mu tashi mu tafi. To yanzu ina ka koma kenan? Ni yanzu duk wanda zai taimake ni shi zan yi. Saboda harkata da nace entertaining nace yi ko ba haka bane ba. Ni yanzu da kowa ne. Ba ni da wani matsayi, wallahi ba zan ƙara bari a kada ni a siyasa ba. Duk wanda ya ci zan taya shi murna, kuma zan bi shi mi harka. In har ya ja ni tafiyar sa zan bi shi. Har bici na aka yi wani rashin adalci da aka yi min a Kwankwasiya. Bayan mun samu matsala da su na bar tafiyar Kwankwasiya, an ganni da AA Zaura. Magana ta zuwa tana dawowa ana cewa na ci amana na yi waye duk dai na biris da su na ban wannan. Saboda kawai a barka za a gashin ta, akwai abin da in ka fito ma wani ba zai yadda ba. To daya ma ka faɗe shi ma ba yi da wani aiki. Sai na je AA Zaure an neme ni tafiya ta arziki, kuma yi min abin arziki wanda ba wanda tun da nace harkar siyasa ba wanda ya taɓa ɗaukan kuɗi sweat lokaci ɗaya bani kamar AA Zaura. Wai nawa AA Zauren ya baka ne? Naira miliyan 2. Na ji daɗin wannan abin.